Matashin da aka kai wajen 'yan banga a sanadiyyar soyayya, ku kasance tare da mu domin nishaɗantuwanku. Soyayya ya sa aka kai ni gurin 'yan banga, ga ƙanwar uwan ne ta kai ni gurin 'yan banga tare da mijinta akan lallai ni sai na rabu musu da 'ya. Gaskiya na fuskanci ƙalubale kala-kala da masu daɗi da masu wahala, amma gaskiya wanda na fi fuskanta marasa daɗi duk sun fi yawa. Ni a rayuwana ni mutum ne ba mai son tashin hankali ba. Ni ga 'yar ga iyayenta duka muna zaune a gurin 'yan banga wai akan sun ce a raba musu da 'ya. Mace ma ni tsoronta nake ji. Za mu sako muku wannan bidiyon gobe da misalin ƙarfe 10 na safe. Ku kasance tare da mu.